gode wa Allah, yau Lahadi an yi sauri in gyara shinkafan nan. Saboda kan milatin zuwa church yau. Ni shinkafar ce ma duk kwari ya mata yawa ga tsakuwa da yawa. An da yi sauri da na shi na ma in gyara ta tun jiya. Saboda a rage aiki. An da yi sauri. Ce kina nan kenan kina ta dan ina nan mai gida an fito? Gaskiya na fito ko? Allah ina nan ina gyara wannan shinkafai. Ai na ga lokaci ya riga ya kasa ya tafi. Shi yasa nake ta sauri shinkafar ce da ya mata yawa gashi nan duk tsakuwa. Gaskiya ya kamata a sha dinna ma mai sauri mu tafi da shi sai. To an yi sauri, an yi sauri. Wai ina wannan yarin take? Tana ciki, tana ciki. Yar mama? Awo fito mana. Kin kwanta wani aikace ke ne wani aiki ne kisa? Na sa ka dan goje-goje ciki. Ana hirin cocin ne ko kuwa? To. Baba an yi mana tambaya a ba ku da assignment kenan irin naku na yan tura? Aikin gida kenan. Menene Sam? Ko? To a zamanin Sam da aka Sam shine sarakuna shine Sam shine sarakuna in kin je ki ga ma malamin naku shi ki bai wannan zai bace zai ce miki 100% kina ga mai kice sarakuna shine Sam za a ce miki 100%. To baba wai kai tsohon malamin Sunday. Hakan nake kware kwa. Ya sunan almajirai. Sunayen su? Yanzu ya mun dishi yarinya. Sai dai faɗa miki yawan su. In kina son yawan su ne faɗa miki. To ka faɗa. Yawan? Almajirai yanzu dai da suna da yawa sai aka samu guda ɗaya tilo wanda ya ba da shi ne aka cire shi yanzu an wani ɗinsu. Amma duk da an samu makofin kamun a samu makofin su ahirin da uku. Da 24 ne aka cire ɗayan nan ya zama 23. Yanzu suna nan 23 nan cif na tafiya tarihi ya samu ɗayan da za a cika ne ya zama 23. Mai gida, 20 da nawa? Da uku. 23. A garin yaya suka zama 23? Mai gida to lissafo mun sunayensu. A'a zan to bari in ga ciki ko din na tashi daga bacci ne yake kake. Wani irin ka tashi daga to yarinya na tambaya na matsayin malamin da. Tsohon malamin Sunday school. Ba tsohon malamin. Almajiran Yesu 23. Ba tsohon malamin mu. Sai ita ce kuma sarakuna. Sarakuna. A wannan littafin. Ke, yan mama. Ga ciki ki ga muta. Yan mama. Sam ba sarakuna bane da Hausa. Kina ji na? Zabura ita ce Sam da Hausa. Kina ji na? Almajiran Yesu kuma su 12 ne. Kafin ɗaya ibashe da Yesu suka zama 11 kafin a samu makwafin shi. Kina ji na ko? Kada ki je a tambaye ki ke ma ki bi babanki ki ce wai su 23 ne. Su 10 nawa? Su 10 nawa? To, kin ji ko? Kada ki je a tambaye ki. In kin aka tambaye ki kika ce 23 yara za su miki dariya. Kina ji ko? Yanzu tashi ki je ki wawwanke kwanukan can ki yi sauri saboda lokaci ya tafi mu ƙara samu tafi coci ko? Ni ma an tashi in zuba shinkafan nan a wuta. Mai gida kenan 23. Ni ɗan nan 23 almajiran Yesu to Ubangiji Allah ya taimake mu.